duk wanda ka ganshi a wannan duniyar akwai wata baiwa keɓantacciya wacce Allah ya bashi, da wannan baiwar Allah ya bashi ita ne saboda ya taimaki kansa kuma ya taimaki al'umma. Shin kai wace baiwa Allah ya baka, kuma ya za ka sarrafa ta, ya za ka more ta? Da farko a wannan topic din namu tattauna a yau, amma kafin mu fara ku share wannan video din, tabbas akwai wanda zai amfane su sosai. A 2022 na yi wani rubutu wanda yake kira da yadda za ka gano baiwarka. A ciki na yi bayani game da rabe-raben baiwa based on yadda wani masanin kimiyya wanda ake kira da Howard Gardner ya yi, sannan kuma na fito da hanyoyin da za ka ci moriyar baiwar, yadda za ka gano baiwar taka a wani category kake, kuma yadda za ka ci moriyar ta musamman in ka kasance bakar fata a inda muke rayuwa musamman a nan arewacin Najeriya. So saboda haka ba tare da bata lokaci ba, ku zo mu ga rabe-raben baiwa da kuma yadda mutum zai ci moriyar baiwarsa. Na rarraba kashe-kashen baiwan bisa ga yadda Howard Gardner ya fito da su. Na farko ya ce akwai rabe-raben baiwa wajen har guda 9 kamar yadda ya faɗa a wannan makalata shi da ya fitar. Na farko ba tare da ɓata lokaci ba, akwai mathematical da kuma logical intelligence. Mathematical da kuma logical intelligence su ne baiwa wacce ta shafi ɓangaren abin da ya shafi wato mathematics, ilimin lissafi, ilimin da za ka yi tunani da shi, dogon nazari da makamantansu, abin da ya shafi logic da kuma mathematics. Irin waɗannan baiwar waɗanda suka shahara a wannan baiwar muna ayyana su ne a duniyar zamani wajen su Albert Einstein, irin su Nikola Tesla da makamantansu. Mutane ne wanda suka kware a lissafi da irin su physics, irin su mathematics da sauransu, irin da dogon nazari da tunani waɗanda za su yi domin su ga sun yi solving problems, domin kuma su ga sun yi creating equations waɗanda equations sansu da dama daga cikin su muke cin more su a duniyar kimiyya da fasaha a wannan lokaci. So a wannan baiwa ita tana da matukar muhimmanci, zamu ga mutane suna da baiwar lissafi, suna da baiwar physics, ba irin wannan bangaren a wannan baiwar sai kasance ita ce ta farko. Sannan baiwa ta biyu ita ce linguistic intelligence. Linguistic intelligence ita ce baiwa da ta shafi bangaren abin da ya shafi sarrafa harshe, iya magana, iya rubutu, iya zance da kuma iya sarrafa harshen nahawu da makamantansu. Irin waɗannan lokutan ina mamaki idan naga mutane suna debate akan cewa turanci ba intelligence bane ba, wanda zaka an ce English is not a measure of intelligence. Maganan gaskiya ba turanci kadai ba, har Hausa is a measure of intelligence. Saboda bisa ga yanda Howard Gardner ya rubuta cewa linguistic intelligence wato sarrafa harshe na linguist yana ɗaya daga cikin hanyoyin baiwa masu matukar girma. Kenan idan ka iya magana da Hausa, idan ka iya rubutu da Hausa, idan dai har zaka iya kirkira wani labari, misali zan iya bada labari kamar irin su Abubakar Imam, irin su Abdulaziz Sani Madakin Gini, manya-manyan marubuta da manya-manyan masu sarrafa harshe da manya-manyan waɗanda suke rubuce-rubuce, waɗanda suke wadace ba ma rubutu ba, irin su masu sa irin su poet wato masu yin poetry, masu rubuce-rubuce da dama waɗanda ya shafa sarrafa harshe, suna cikin wannan rukuni na baiwa. Kenan ba turanci kaɗai ba Hausa kaɗai ba, a kowane harshe, a kowane yare matuƙar zaka iya sarrafa harshe bisa ga waɗannan abubuwan to kana da wannan baiwar. Baiwa ta uku akwai spatial da kuma visual intelligence. Wannan baiwa ce wata ta shafi gano taswira da bin diddigi da abubuwan da ya shafi gani da makamantansu. Irin waɗannan masu baiwar nan su ne suka shafi suke yin abubuwan da ya shafi zane, wanda za ka ga mutum yana yin zane, yana yin drawing kenan, yana yin zane. Wani lokaci tun a primary za ka ga mutum ya kware a yin zane, za ku ga in kun shiga za a ce masa ya kamata ya karanci abubuwan da ya shafi zane ko fahimta da makamantansu. Za ku ga mutum ya iya waɗannan abubuwan, sannan mutum ya iya bin taswira. A birane waɗanda suka shahara a duniya za ku ga cewa kula da yin taswira da bin diddigin sanin gari ko kuma lungu da sako wata baiwa ce mai zaman kanta wanda ba kowa bane yake iya yi. Wani in ka hau da shi wani wuri to ba zai iya sakowa ba, wani kuma in ka bi da shi wani wuri ma ba zai iya gane ta inda aka biyo ba. To amma masu baiwar nan game da wannan abubuwan sukan iya bi lungu da sako, ka gama yawo da su ba za su bata a cikin gari ba. Wannan baiwa ce ta shafi bin taswira da bin gari da diddigi da makamantansu. Waɗanda suka kware a irin wannan baiwar har sun kware wajen gano irin su, akan iya samun masu wato pilot wanda yakan iya kwarewa wajen yawo a duniya, ya shiga nan kuma kenan ya kware wajen bin taswira da makamantan abubuwan da ya dace. Sannan na gaba akwai musical intelligence. Kenan baiwa waka ma ita ma baiwa ce, abin da ya shafi music baiwa ce mai zaman kanta, wanda zan iya cewa waɗanda suka shahara a wannan fannin ana musu laƙabi da wato suna da wani talent na musamman da ya shafi wannan bangaren na waƙe-waƙe. Misali, ko da ce ba rawa ba ma, fannonin waka da ya shafi zan iya kawo a nan ƙasar Hausa akwai irin su Nura M Inuwa, akwai muka bi ta hanyar Turawa akwai irin su Michael Jackson da makamantansu. Kowa akwai wata baiwa da Allah ya bashi. So wannan baiwa ma ta waƙe ita ma baiwa ce mai zaman kanta da Allah ya kai ba mutane, kuma su ma suna sarrafa ta. Na gaba akwai body kinetic intelligence, wanda ya shafi baiwa ce wata ta shafi sarrafa jiki
da kiɗa da rawa kenan, da sarrafa jiki da ball da irin masu wasan wrestling ɗin da makamantansu. Su ma wannan baiwa ce ta musamman wanda Allah ya musu, wanda kuma ba lalle bane su iya yin wasu abubuwa da waɗanda ba sa category ɗinsu a baiwa sukan iya yi. Kenan zan iya cewa irin su Ronaldo, irin su John Cena ko irin su masu 'yan dambe ɗin nan, dukansu suna ƙwanda wannan category ɗin na baiwa, suna iya sarrafa jikinsu. Wani za ka gani ya yi wata bankara, ya juya kafarsa, ya juya yatsansa da makamantansu, wanda kuma kai ba za ka iya yi ba. Wannan ita ma baiwa ce mai zaman kanta. Akwai baiwa ta gaba wacce ake ce mata intrapersonal intelligence. Intrapersonal intelligence baiwa ce wata ce shafi gane halayyar ɗan adam, wacce muke kira da waɗanda suka ƙware a wannan fannin, ko kuma fanni ne mai zaman kansa na ilimi a academy ana ce masa psychology. So in ka ƙware a fannin psychology, kakan iya gane halayyar ɗan adam, kakan iya gane halayyar ka, kama ka gane mutane, kakan iya gane abin da suke so da wanda ba su so. Kenan you are very fast at gane mutane da abin da suke so, da wasu halayyarsu, da wasu ɗabi'unsu da makamantansu. Wannan shine intrapersonal intelligence. Wanda suke shahara a wannan fannin irin su akwai irin su Sigmund Freud, zan iya cewa irin su akwai irin su Socrates, wanda bangalori ne wanda ya shafi falsafa. Sannan akwai baiwa ta gaba wacce ake kira interpersonal intelligence. Ita kuma na interpersonal intelligence baiwa ce wacce yawanci Allah yake ba waɗanda mutanen da suka shahara wajen mu'amala da mutane, irin su masu wasan kwaikwayo, 'yan jarida, 'yan kasuwa, 'yan siyasa. Suna iya sarrafa harshe, suna iya magana, sukan iya kuma interacting da mutane cikin dabaru da hikimomi da makamantansu, wanda idan ƙara dawo da kuma akwai lauyoyi a ciki. Akwai wurare kala-kala da zaka ga cewa mun riga mun sani a duniya akwai mutane kala-kala, akwai introvert, akwai extrovert, akwai wasu ma daban. So za mu iya cewa extrovert su ne masu hanzarin kula, irin masu ma'amala da mutane, ko da yaushe zaka ji su suna cicaka, suna yawan magana, ba su da tsoron mutane, ba su da tsoron mu'amala da mutane makamantansu. Amma kuma introvert on the other hand su ne masu tsoron idan mutane, tsoron yin magana da mutane, tsoron wasu abubuwa da makamantansu. So idan muka je makaranta za ku cewa extrovert su ne waɗanda suke irin, su ne masu yin aluta din nan, su ne masu da zarin sun shiga cikin mutane, saba da mutane, za su yi abubuwa da dama waɗanda ba lalle bane introvert su iya yi. To kuma waɗannan a ciki akan iya samu waɗannan wanda Allah ya ba su irin wannan baiwar. Za mu iya cewa 'yan siyasa, 'yan kasuwa, 'yan jaridu, lauyoyi da makamantansu sukan iya understanding mutum, kuma sukan iya sanin yadda za su interact da shi, su yi mu'amala da shi da makamantansu. Sannan baiwa ta gaba akwai naturalist intelligence, wanda ita ma baiwa ce ta musamman, gane halittun da Allah ya yi a doron ƙasa, da kuma gane wurare kala-kala waɗanda shi kansa shi barwa kansa sani, amma kuma sai ya sanar da wasu bayansa. So wannan za mu iya cewa ita ma baiwa ce mai zaman kanta, kamar yadda Howard Gardner ya faɗa. Kuma waɗanda suke da irin wannan baiwar akwai irin su irin waɗanda suke yin theories a ɓangaren su biology, irin su natural science da makamantansu. Sannan baiwa ta ƙarshe akwai teaching pedagogical intelligence, wanda baiwa ce ta shafi ɓangaren koyarwa, wanda koyarwa aiki ne mai zaman kansa, aiki ne mai matuƙar wahala. To amma sai Allah ya keɓance wasu bayansa, sai ya ba su wata baiwa ta musamman, wacce a nan wurin ake kira teaching pedagogical intelligence. Wato baiwa ce wacce ta shafi koyar da mutane ta hanyoyi daban-daban, ta kuma ilimomi da dabaru da makamantansu, wanda za mu iya cewa wani malami idan yana koyarwa za ka ana gane karatunsa fiye da yadda ake tunani. Wani kuma koya zai yi a fahimci karatunsa, ba lallai bane a fahimta yadda ya dace. To irin wannan baiwa ce mai zaman kanta da Allah yake ba mutane, kuma muna gani a malamai, muna gani a masana da makamantansu. Waɗannan bayoyi ne waɗanda kamar yadda na faɗa da farko, Howard Gardner ya rubuta a makalarsa, wanda ya rarraba su rabe-raben baiwa a duniya kenan. To amma da zamani yayi zamani, sai aka fito akan cewa akwai wasu bayoyi ma waɗanda suka zo, waɗanda za a iya ƙara su bisa ga abubuwan da ya faɗa. Duk da cewa ya riga ya faɗa abubuwa da dama a cikin waɗannan bayoyin, za mu iya categorize din, za mu iya nemo mun subheadings din su daga ciki. So amma sai aka ƙara fito da wasu wanda aka ce za fi dace a ƙara fito da su separately daban a gefe, saboda faɗa da zamani. Waɗannan wanda aka samar daga baya su ne waɗanda suka haɗa da digital intelligence. Digital intelligence su ne bai wanda suka shafi abubuwan sarrafa na'ura, sarrafa abubuwan kwamfuta, sarrafa wayoyi da makamantansu. Kenan idan kaga yaron ka yana sarrafa waya, ko kuma yana da sarrafa kwamfuta da sauran abubuwan da ya shafi wannan zamani, yana da baiwa ne a bangaren da ya shafi digital intelligence. Sannan baiwa ta gaba ita ce programming intelligence. Programming intelligence wasu suka ce ya kamata a bata a tsarin mathematical logical intelligence, amma sai aka fito da ita domin a ga cewa an ganta da wuri. Wanda ya shafi programming intelligence shine baiwar iya programming. Maganan gaskiya ba kowa bane Allah ya bashi baiwar iya programming. Wani in zai shekara yana koyon programming ba daidai bane ya iya. Amma misali mu da muke cikin harkar mun riga mun sani akwai waɗanda Allah ya baiwa baiwar programming, akwai waɗanda kuma Allah ya ba su baiwa a game da wani fanni na kimiyya ko fasaha.
to baiwar programming ita ce baiwar sarrafa iya programming da kuma gane shi da kuma kirkiro wasu abubuwa a tare da shi. Wasu har sun kai matakin da sukan iya kirkiran programming language mai zaman kanshi da kuma kirkiro wasu abubuwa masu matukar ban mamaki a duniya, masu kirkiro software waɗanda za su yi da kansu ba tare da an koya musu ba, an koya musu kaɗan za su yi putting into order, putting into action, da kuma wasu za su iya kirkiro wasu abubuwa masu ban mamaki ba tare da amfani da wasu abubuwa na taimako da makamantansu ba. Sannan akwai engineering intelligence, shi ma ya shigo saboda zamani. Engineering intelligence shine bayar da zaka ga wani yaro ko matashi yana kirkiro abubuwa na basira na fasaha sosai masu matukar ban mamaki. Irin waɗannan bayoyi, irin waɗannan ayyukan sun kama da zaka ga yaro matashi ya kirkiro drone, wani ya kirkiro jirgin sama, wani ya kirkiro abubuwa kala-kala na engineering da tabe-tabe da jone-jone da makamantansu. Kai da kanka zaka dauka na mamaki, zaka ga wani ya kirkiro robot, wani ya kirkiro mota ba tare da cewa wasu tura sun koya masa ba. So wannan engineering intelligence kenan, wanda yake nuna cewa wannan matashi ko kuma wannan yaro yana da wannan baiwa mai matukar ban mamaki a wannan fannin. Sannan sai kuma human intelligence. Wannan za ku yi mamaki idan aka ce akwai human intelligence, wato wata baiwa ce ta ba mutane dariya. In dai zaka iya ba mutane dariya a cikin kankanin lokaci ko kuma ka kirkiro wani abu ka ba su dariya, to kana da wannan baiwa. Muna iya ganin su, wani ma an ka kalle shi kawai wani abu zai dan kadan zai baka dariya, wani a lokacin za a masa magana a ce masa kai kirkiro wani abin dariya ko kuma ka wani abin dariya, to nan take za ga ya crafting din mind ɗinsa ya kirkiro wannan abun wanda za ka yi dariya sosai. Ana kiransa human intelligence. A wannan zamani muna ganin su kala-kala. Zan ba ku misali da Sabinus, yace investor Sabinus. Zan ba ku misali a nan arewa akwai irin su Iroko, ya ina jin daɗin comedy ɗinsa saboda yana da baiwar comedy, baya kwafa abubuwan mutane, yana kirkirowa da kansa. Sannan akwai baiwa ta gaba kuma ta ƙarshe, ita ce cooking intelligence. A gare ku fannin mata, in dai kin iya cooking, kin iya sarrafa abinci, kin iya dahuwa sosai, to kima kina da baiwa a fannin cooking. Kuma wannan baiwar da zaki iya amfani da ita ki sarrafa ta, ki taimaki kanki kuma ki taimaki al'umma. Kuma Allah ne baki ita musamman saboda ya zabe ki cikin al'umma ya baki wannan baiwar. Kenan cooking, girke-girke ita ma baiwa ce ta musamman wacce Allah yake ba bayansa. Waɗannan bayoyi kala-kala waɗanda Howard Gardner ya rubuta kuma ya fito da su, waɗannan su ne waɗanda muke da su a bayoyin zamani. So yanzu bayan mun gama rabe-raben baiwa, mun gama lissafin rabe-raben baiwa, sai me ya kamata mu yi? Shine yanda zaka sarrafa baiwarka. Ko kuma waɗanda mun gama rabe-raben baiwa shine yaya zaka gano baiwar taka ta kanka. Kai waye ne kuma zaka gano baiwarka? Da farko abin da zan fara ba mutane shawara akai shine